Assalatu wassalamu ala rasulillah. Za ku saurari kasida daga bakin dan uwanku Ayuba karkashin jagorancin Malam Inusa almajirin Malam Yakubu daga farkon bidiyo wa Ali. Ayi sauraro lafiya. Aya faɗi masayida diyar annabi shugaba. Aya faɗi masayida diyar annabi shugaba. Da farko na sa ilahu sarki na adali, sarkin da yayo wata ta haska ta yi walwali. Imin izini na wake matar sayyidi Ali, ma'ana Zahra'u 'yan gidan annabi shugaba. Aya faɗi masayida diyar annabi shugaba. Allahu kayo dubin salati mara adadi gun almadani shugaba mai daɗin fadi. Sa faɗin masayidi Ali kakan mahadi, sa alhassanaini 'yan gida ba zan bar su ba. Tijani da Shehu Jelani mazan kwarai, Shaga Barhama ba kaulahi gunka na sau da kai, Shaga Gibri ma kwarai Ayuba yana ji da kai, ya Shehu Sharifu Salimi ba dan barka ba. Aya faɗi masayida diyar annabi shugaba. Salamullahi alaiki ya faɗi mai rama, salamullahi alaiki ya faɗi malama, salamullahi alaiki ya Zahra mu'allima. Yarje a fagen yabanki sam kan da yi fargaba. Ya dangi na ku zo mu rera yaban sayyida, mana Zahra'u Fatima sai da sazida. San babu kamar ta yanzu kai har matan ada, begenta nake ta yi kwarai ba zan bar shi ba. Aya faɗi masayida diyar annabi shugaba. Ai dole na rera baitukan Fatima Zahra, alkhairun nasi annabi na khairul wara. Duk wanda ya ja da Fatima yi masa kokara, dan duk mai ja da Zahra ya ja da mushkaba. Aya faɗi masayida diyar annabi shugaba. Aya faɗi masayida diyar annabi shugaba. Aya faɗi masayida diyar annabi shugaba. Allahu mamallaki yana begen Zahra, Mahmud abin yabo yana begen Zahra. Anbiya da mala'iku suna begen Zahra, to ya za a ce na bar yabon Fatima shugaba. Ai dole na yo rawa na juya a yabanta ne, domin ita ce abin yabo na ne tintini. Ni dai lamarinta na rike ko za a gardani, ko za a koran garin musan ba dan farta ba. Aya faɗi masayida diyar annabi shugaba. Dole ayi yabo ga Fatima ai girmanta ne, shugaban anbiya gaba daya ai babanta ne, shugaban ausiya ukab imam ala angwanta ne, matsayinsa ya da batula ne banga kamar shi ba. Su Hassan da Husaini sarakai 'ya'yan binta ne, annabi ya ce mukarrama ruhi gunsa ne, Isa ne yake yabanta ni mai ƙaunarta ne,
Fadima amsa mini isa kisa ni sahun gaba. Aya Fatima sayyada diyar annabi shugaba. Salamun lahi alaika annabi yayan Ali. Salamun lahi alaika ya sayyidina Ali. Salamun lahi alaikum hasanaini iyan Ali. Salamun lahi alaiki Fadima mai Zainaba. Aya Fatima sayyada diyar annabi shugaba. Aya Fatima sayyada